Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Baraya mati layi wa barakatu. Wa barakatu zaka ce. Barakatu kuma uzuri ba dan jin Hausa ne wannan. Allah wannan ya muri da. So da Allah mun ga gurin nan zai kira dan location bidiyon waka irin fadakarwa ga mutane haka. Shi ne muka ce to bari mu zo mu tambaye ko za mu ci aji. Okay, ɗan fim ne yake nan. Yawwa. Dan fim ne. Ɗan fim ne Allah. Dan fim. Ko ku ba mu rida kawai dama a ba ko sisi zama. Ba matsala to. Hausa manyan kudi. Ai Allah. A yau mana zo zan yi magana. Matasa gaskiya ina da korafi a kanmu don mu ma da namu laifi. Mu saka girman kai muna yaudara kanmu. Mu ba yayan kowa ba mu ne da ji kanmu. Mu ne sarakan raina suna. Da an ce zo ga abun yi sai mu ce a. Takamar ka gama digiri. To a unguwar ku irin ku kun dari. Saboda haka maza ka canza da wuri. Yin ba haka ba sai ka mutu da shan gari.